Na ga jama'a da yawa suna ta tagin dina akan maganar gfresh da yaro na Kaduna wanda aka fi sani da DJAB. Wai tsakanin yaro na Kaduna da gfresh alamin, tsakanin DJAB da gfresh alamin, wai wane fi iya waka, wane fi masoya. A gaskiyar zahirin magana ko ba gaskiya ba, DJAB ya fi gfresh masoya, kuma ya fi shi subscribers, kuma ya fi shi iya waka, ko ba gaskiya ba. Bayan dogon binciken da muka yi, muka gano gfresh a YouTube, kasan duk duniya fa ba wani platform da yake YouTube, ba wani platform da suke biya kamar YouTube. Yawa anan ake gane kana da masoya ko baka da masoya. Bayan dogon binciken da muka yi a YouTube, muka gano cewa gfresh alamin yana da masoya 9,400 subscriber kenan, yana da subscriber 9,400. da muka je muka duba na DJAB, gashi nan DJAB yana da subscriber 100,000. kaga akwai tafiya tsakanin DJAB da gfresh alamin, akwai bambancin yawa tsakanin DJAB da gfresh alamin akwai bambancin subscriber 90,000. gfresh alamin yana da 100,000, gfresh alamin yana da 9,000. dan nashi ma bai kai 10,000 ba, nashi ma bai kai 10,000 ba, yana da 9,000. yawa DJAB kuma yana da 100,000. kaga akwai bambancin 90,000 da wata doriya. Kuma abin da nake so gane anan yana za ku san DJAB yana game da gfresh alamin. Shi DJAB za a gani gurin YouTube ɗinsa, ga hoton sa na kafe muku, za a gurin YouTube ɗinsa kawai DJAB aka rubuta. Shi kuma za ku ga gfresh abin aka ya rubuta a jikin wannan YouTube channel lashi, za ga gfresh alamin TV. to a TV kuma za ka iya sa komai da komai, zai iya sa comedy, zai iya sa video, zai iya sa komai da komai. Shi kuma DJAB iya DJAB nan ka gane iya abubuwan sa yake sa a YouTube. to kaga DJAB gaskiya yana game da gfresh alamin. kuma za ka gani shi gfresh alamin yanzu ma ba wai bidiyon waka yake dora ba, bidiyon da ya a TikTok. ka san idan ka yi bidiyo a TikTok sai ka kawai sun masu ibin shi, to bidiyon da ya a TikTok yanzu shi yake dora. Ku duba kasan nan za ku ga wani bidiyo wanda na dora, na yi muku wani cycle din alamun tambarin TikTok a jikin wani bidiyo wanda muka screenshot din shi a cikin YouTube channel na gfresh alamin. to magana na gaskiya gfresh alamin yana kasa da DJAB yana kamar da gfresh alamin nesa ba kusa ba. kamar a ce kana 1,000 ne, mutum yana da ɗaya, tun yana da ɗaya, kai kana 1,000, kana gaba da shi nesa. to haka ne bambancin gfresh alamin da DJAB. na bar ku lafiya.